أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. Yau magani na dawo dazu na gida yara na sun kiran daga ofis an ce afaka lawo ya kawo ni takarda cewa an kai ni kaya ina gida ban san me ne ya ce ba da mu kafin zo ma na duba waya sai naga rarara ya tuturu a cikin guru like something on a celebration na ce I know we are coming to that stage, no problem. Na takarda to wannan takarda zan yi shi a dunkule saboda yana da yawa magana na da dai abinda wannan takarda na magana duka abinda na faɗi a wancan bidiyo gaba da shi karya ne magana na farko kenan sannan magana miliyan 5 ita ma karya ne to magana miliyan 5 dama ai da nake magana na ce masana sun yi kayan kudi za su yi miliyan 5 saurari bidiyo da kyau mana sai kuma sannan shi afaka lawo duk magana da na ya kan shi karya ce sannan in cire bidiyo da na yi a social media kuma an ba shi hakuri an bani daga nan zuwa awa 24 idan ban yi haka ba za a ɗauki mataki iko a kaina a gabatar da ni a gaban takarda wato gaban hukumar kenan to ake yanzu magashi an gabatar da tun da an yanke mini hukunci tun ba yi bincike ba duka komai an ce kariya ne amma na ga on social media an sa wasu marubuta na ta rubuce I was surprised ai abun da ya kamata a yi akwai da za a yi maganin wannan abun once for all don a tabbatar da cewa ni makarici ne very simple wannan da aka sa su rubuce na wannan marubuta sai a sa su je su dauko magana na gidan yaya libro ko gidan family libro musamman mama shi ko kan libro su yi magana su ce a'a wannan hoto da aka sa daukar nauyi da mai girma gwamnan Kano ya dauki nauyi aure yayanmu wannan kaya da ake magana an kawo mana na tabbata muke da shi ko kuma a ce an kawo kudi na wannan kaya na tabbata muke da shi amma kun ce gaba daya magana kare ne to kamar yadda na faɗi jiya magana ce an zo afaka lawu ya yi magana da su ya ce a siya kaya duka za a siya za a kawo kudin kaya wannan an sa sun ɗauki bashi na kayan nan 700 da wani abu wanda har yanzu ba a biya ba to what I expected you to do is ina tsammanin cewa idan ma kuna so ku zo da wani hujja guda biyu ko ku yi kuce to na daya sai a je kamar da na faɗi a je a samu magana cewar an kai wannan kaya na tabbata maka da shi duniya ta gani na biyu ko kuma ku mai da laifin akan mai gidan mai girma gwamnati kenan a ce a'a shi ne ya sa wannan yara a wahala ya ce mu zo a yi wannan kuma ya kiba da kudin gashi sun dauki bashi shekara 2 ba biya ba har an kai ga sai da gidansu ana biya wannan bashi sai a dauko da biku don taro shi kuma ya dama gwamnati ni da wani cire laifi daga gwamnati ne saboda yana ganin cewa shi zai mashi adalci ba dai kada a ce a ina dauka sai ko na kudin ina yi abu da dan ci mutunci gwamnati a don duda na sani cewa na mashi adalci ne saboda ina ganin cewa mai adalci ne ba zai yarda ya sa iyalai ruwa cikin wannan mana baya ba da wannan da bincike da nai to amma idan ba ku yarda da wannan ba to ya kamata sai ku juya laifin sai ku maida shi akan mai gidan ku ce a'a baban cire duk wannan magana naka ba haka bane gwamnati shine ya ki bada kudi bayan ya sa an sa mutane an sa iyalai buru sun doki bashin kaya ya hana kudi shekara 2 da wani abu yanzu bai bada kudi ba shine ya sa su wahala ba ni ba clear ka fitar da kanka sai mu koma sai mu yi da gwamnati mu gaya mashi ai ba za mu ci mutunci shi ba amma za mu gaya mashi saboda abun da su wancan mutunci da aka ci na iya da ibro su ba su da family su ba su da gata ne duk ci mutunci shi da aka zo ana yi akan wannan an ci mutunci shi akan wannan billahi lazim masu kaya su zo su buga gida da safe a yi waye an dame shi akan kudi wata daya wata biyu wata uku shekara daya ya kasa dole aka sai da kaya aka bar gidan yari aka bar kudi shi duk ci mutunci shi da aka ci shi bai da gata ne su ya ne gurin wasu da gata shi ke gatar su Allah to Allah ne gatar su ni aboki bro ne amini bro ne duk inda abu ya shafi bro dole zan yi magana na isa ne sai akan magana yi
idan shi kanin shi ba zai iya magana ba, ni zan iya magana. Amma abu daya za kamata ku nuna ma duniya. Kun ce kuma me yasa na kawo magana malamai? Dole ya kawo magana malamai saboda muna jima malamai. Malamai ba za a yi kariya da su ba. Dole malamai nan ba zai yi ba zuwa ce a'a wani abu sun shiga cikin wannan magana ai na sa su ne saboda su ci mutunci afaka nawa ba. Ban yi haka ba. Saboda malamai ba za su fito ci mutunci ba sai su tabbatar da abin nan gaskiya ne su yi magana, amma ba ci mutunci ba. Na ce su shiga cikin wannan magana saboda yana ba su girma ne. Bai taba yarda na zagin malamai ba saboda yana ganin amfanin su ne a duniya. Da haka dole ya sa su a cikin wannan magana. Su idan kotu za ta iya twisting ta yi abin da ta gaya malamai ba za a yi masu haka. Shi yasa na sawo malamai a ciki. Na sawo yan jarida. Yan jarida ba ku shiga wannan magana. Ku je gidan iyalai ku yi bincike ku buga magana ba wacce ne ko da an ja rufe ni saboda na san suna da karfin hukuma. Za su kai ni kotu, za su iya kulle ni, komai za su yi. Yau kwana na akwai wanda sun je sun kamo daga Katsina da aka kai shi kotu. An zama farko an ce za ba da bai da shi sati mai zuwa. Sati mai zuwa an ce alkali bai da lafiya ma ba zai fito ba sai kwana 10. Duka yana faruwa ne. Kuna da mulki a hannunku, komai za ku iya yi. Zan ce ni ba za a iya daure ni ba ne, amma a daure ni akan gaskiya na fine ba zan damu ba. Na san da gaskiya na ne za ku zo ku yi amfani da shi ku daure ni saboda kuna da mulki. Wallahi ko a kumbana namiji ne na isa ciki don kaso. Kuma wanda yana ta abun sama da kasa da shi na san wane ne ko me na sani duk tare kuka yi saboda kawai kai ne wanda mun yi magana na da kai kuma ina da duba abu shi yasa na yi shi direct na mai da magana saboda da kai muka yi magana kace mun za ka kawo wannan duka abun da za ku yi ni ba wai dan wani san za zuwa na mataki tunda mutane naku idan sun ci mutunci mutane ba komai bane amma ko gaskiya aka faɗa akan ku ya zama cin mutunci. Wannan magana ai ba mutar da zuciyar wuya bane. Tun da abu ne da muke yi a ido duniya, ɗan jarida suna bi wani abu yanzu. Malamai suna bi wani abu, mutanen gari da duniya duka suna bi wani abu. An san gani ba mawakaci bane. Ba zan ko kawai kama fa kawai ba tare da hujja. Don haka idan an zo hujja za ku fito da ita. Ba wai ku ce a'a in bai yi kaza ba daga nan zuwa 24 to a 24 me zan yi kuma bayan an gama cikin ni kuciya takarda. Tun anan ba duka abin da aka ce duka abin da na faɗi karya ne gashi a takarda duka a ce karya ne to ya ke so yi an ce duka kaza karya ne duka abin da ka faɗi karya ne tun ba je kotu ba an yanke mini hukunci to me kuma ake so in je ni a kotu ina je kotu kai abin da kuka ga dama shi da ku ya ciki a je a rufe shi kenan daga duniya sai na ne ni na san zan shiga kotu kuma na shiga kotu na shiga ba da haki na bane in ma na shiga gidan yari a kulle ni an kulle ni ne don kuna da gwamnati an za ku iya yin abin da kuka ga dama mutum na kuka kama kuka yi masu barazana aka kai su kotu ba da laifin gwamnati ma akwai wanda sai da aka zo bakin kotu ma ke rubuta laifin shi wallahi tallahi sai da aka kama na zidu ba rubuta laifin shi ba sai da aka zo bakin kotu ma ke rubuta laifin shi kowa ya gani ake da ko CD na shekara 5 ana duba shi waye ba zai da ruwa nan ba kowa zai iya da ruwa amma abin da yana so shine ka fito ka kare kanka akan wannan ka ce a'a ba ne duk wannan abu ba ni bane ba a'a gwamna ne ya sa iyalai ruwa wannan wahala haka kai ga sai da gidansu ka mai da laifi akan gwamna mun sai ne da gwamna a'a na kai ba iyalai ruwa wannan kaya ga shaida na ko ka faɗi ma baki ko ka faɗi shaida ba mun za mu kawo shaida cewa baka gani bane ka sani ma duniya cewa an kai wannan kaya ko an kai kudi gidan yare ko wannan abu bai ka fito kasa a social media kun nuna ma duniya cewa an doki abu nan an yi kamfen da shi a ce kare ne amma ba waya duka threatening da wani takarda cewa za a kulle ni dama na san za ku iya kulle ne na san za ku iya kulle ni saboda kuna da karfin hukuma kuna da gwamnati amma ba gwamnati bane ba kai sa kan wannan magana maka ce za ka kulle ni saboda ka san cewa na faɗi gaskiya amma kai wani farasta wani bangare ne na gwamnati so ko mi kafa diga ka yayi sannan mini hukuma hakan fina-finai a jihar kan muna karkashin ka ne so ban ga wani dindin zai ce ba za ka yi a kulle ni ba namu za ka yi amma a kulle ni akan gaskiya ta akan ba ni gaskiya ba shine za ku yi daraja idan duniya ba wai ku zo kawai a je a yi biji a je a ce zan kulle ni shine ya ni wani abu so I'm waiting in yanzu aka turo sai mace in Allah ya da gobe zai na sani dama za ku kulle ni ba kuma kai gade bane ba a openly da kai da rara ne za ku kulle ni fine ku kulle ni ga fili ga doki Allah ya bada sa kuna da hukuma kuna da gwamnati ku yi abin da kuke so ku taka wannan gwamnati Allah ya bada sa
amma in dai kuna son gaskiya a zuwa bi magana nan fila fito ku kare kanku a kanta ba wai ku mini wannan biji ku ce za ku je ku zo da jiwa dama ka buga waya yau da safe kai magana da mutane da an kira ne an gaya min duka abun da kana fida ka kira mutane daga wuri ka kira mutane daga warawa ka kira mutane daga wuri daban-daban ka yi maganganu cewar kai sai ka kulle to a kwaci za ka wuya mulakanta ni maka bane ka faɗi ba wani abu ne ba amma dai na ga maka ka na faɗi gaskiya na wallahi ba na shin komai a jikina duniya tana kallon Allah yana kallon ko abu dai ba ka fito kai mana kamar yadda na ce in ka yi rantsuwa ko da Qur'ani ko ba Qur'ani a rantsuwa ne gudun Allah billahi azim ba ku kai kudin nan ba ku kai kayan nan ba ka fito ko wannan ka faɗi mana ka ce billahi azim kun kai kudin ko kuma ba da ko kuma ba yi magana ba kasuwa